ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 22 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 23 ga watan 4 miladiya ta 2022. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin suratul Hajji, muna kuma cikin tafsirin aya ta 26 cikin wannan sura. Kafin mu shiga tafsiri, akwai baki da muka daga Kano da kuma Katsina wanda suka shigo domin ziyarar mu da halartar wannan majalisi namu da sada zumunci. A baƙin da suka zo daga Kano ƙarƙashin shugabancin ko jagorancin Malam Salisu Umar, tsohon kwamandan Hizba na Fage, tare da waɗanda suke tare da shi, sai kuma waɗanda suka zo daga Katsina ƙarƙashin shugabancin Malam Hussein Adam, tare da waɗanda suke tare da shi. Muna musu addu'a kamar yadda suka zo lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da su gida lafiya, kuma Allah ya sa musu a mizani. Akwai 'yan uwanmu da suka yi niyyar zuwa daga Abuja, sun ɗauki catar jirgi, sun biya shi, sun yi da shi tun ƙarfe ɗaya suke ta magana da shi, yanzu haka suna iya fod wai ya tafi shan mai. To kaga ba niyyar ya kawo su saurari tafsiri, sai dai in zai kawo su ne kawai su sha ruwa su koma. Sun yi niyya kuma sun bar abubuwan da suke duka ƙarƙashin shugabancin ɗan uwa Dr. Tajuddin Bello, tare da manyan masoyanmu da suke can. Sun yi niyyar su zo su ziyarce ku, su halarci wannan majalisi, saurari tafsiri, su koma su hau jirgi su koma Abuja. Sun biya shi kuɗinsa, amma ya musu halinmu na 'yan Najeriya. Amma duk da haka na tabbata da ikon Allah da falalarsa zai ba su ladan niyyarsu. Tana duk sun bar abin da suke yi, suna iya fasu wajen su 11. Kuma duk mutane ne waɗanda suna da ayyuka a gabansu masu yawa, manyan injiniyoyi ne da wasu manyan ma'aikatan gwamnati da manyan 'yan kasuwa. Suka bar abin da suke yi domin su zo su halarce ku, su yi fuska da ku. To amma halinmu dai na 'yan Najeriya, mutumin da aka yi magana da shi tun ƙarfe ɗaya ake magana da su, ba a tashi shan mai ba sai ƙarfe 5. Za a sha mai a ɗauko jirgi, sannan ya zo sauka iyafar, sannan a ɗauko mota a zo nan. Kun ga ai sanda za a zo ana tarawihi ma, kuma an fara tahajjud watakila. Amma dai insha Allah Ubangiji ba zai haramta musu ladan da suke niyya ba. Waɗannan kuma 'yan uwa da suka zo, su Malam Adam Husaini da sauran 'yan uwa da suka zo daga Kano, muna musu addu'a Allah ya sa musu a mizani. Kwana biyu da suka wuce akwai wanda suka zo daga Jos, su ma suka kawo muku ziyara, suka ji tafsiri, suka koma. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa musu a mizani gaba ɗaya. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. Akwai wani abu mai muhimmanci da na manta.
akwai wani matashi mai suna Yunusa Kakale Monde Bunza, yana da shafi a Facebook. Sai muka ga ya rubuta wata sanarwa da sunan ƴan kwamitin tafsiri na wannan masallaci, cewa ana neman taimakon miliyan ɗaya saboda za a sa tafsiri a Kano da kewayenta, za a biya gidajen rediyo da gidajen talabijin. Ya rubuta wannan a cikin wannan goma ta ƙarshe ta wannan wata goman ƙarshe. Ya rubuta wannan sanarwar, ya bada akawun da sunansa, cewa a tura masa kuɗin shi zai biya a sa tafsiri. To kaga wannan babban ɗan damfara ne, kuma a cikin ƴan damfaran kuma wawa sakare. Tafsirin da aka yi kwana 20 duk kana zaton ba a sa shi ba, sai yanzu wannan saura kwana 10 ya rage, sannan ka saka akawun ɗinka kana neman kuɗi. Kai wa ƴan kwamiti ƙarya, kai mana ƙarya akan cewa su ba a baka kuɗi za ka biya gidajen rediyo. Kusan babu gidan rediyon da ba a sa a garin Kano dai, a iya sani na ba wani gidan rediyo da ba a sa tafsirin nan. Duk wani gidan rediyo tintini ana fara tafsiri aka fara sawa. To ban san kowace kanan ba ce kowane gidan rediyon ne zai biya ba. Saboda haka muna sanar da ƴan uwa cewa wannan mutum macuci ne, dan 419 ne, dan damfara ne, so yake ya cuci jama'a su sa masa kuɗi saboda yaje yayi shashancinsa da su. Saboda haka muna sanar da jama'a cewa wannan ba daga wajenmu yake ba. Mun taɓa rubuta wani abu a Facebook ba, muna neman taimako na tafsiri. Yau shekara 11 ana tafsiri na a gurin nan, ba mu taɓa cewa a Facebook muna neman taimakon wani ba. Waɗanda suke taimakawa harkar addini suna nan, ba sa buƙatar ma sai an je ana roƙonsu a Facebook. Kusan suna nan ko da yaushe suna taimakawa. Kuma tun kafin azumi ya fara, kusan duk wanda za su taimaka sun kawo taimakonsu, an gama duk wani shiri da za a yi. Saboda haka wani yaro ba mu san shi ba, haka kawai ya rubuta sunansa da akawun ɗinsa, ya ce wai yana neman taimako, wai mu muke neman taimako. Saboda haka wannan insha Allahu kuma ana nan za a ɗauki matakin shari'a kansa, dan ba za a bar irinsa ba. Ka duba lalacewa, an shigo goman ƙarshe da kowa yake son ya samu gafarar Ubangiji. Kawai wannan goma ta wuce, ya zanto dukkan rahamar da take cikin wannan wata shi ya ƙare bai samu ba. Amma shi wannan tunanin yadda zai yi cuta yake a cikin goman ƙarshe, yadda zai cuci al'umma da sunan addini da sunan Alƙur'ani da sunan tafsiri. Babu shakka irin waɗannan su ne ɓata gari, wake ɗaya ɓata miya, wanda a dalilin su ma waɗansu masifin suke samun ma irin waɗannan mutanen. A ce wata mai alfarma irin wannan, baka girmama alfarmar wannan watan ba, baka girmama azumin da al'umma suke yi don Allah ba, baka girmama Alƙur'ani ba, to yaushe kake tsammanin wannan za a samu tsoron Allah tare da shi? Yaushe kake tsammanin jiya mun yi maganar waɗanda suke zuwa gindin Ka'aba su yi sani, su yi sata, su yankan aljihu? Wannan me zai hana in ya je Ka'aba ba zai yanka aljihu ba? Saboda haka mun sa har hotonsa akan shafi. Saboda haka duk wanda suke kusa da shi su sani cewa mugu ne, su yi a hankali, su yi kaffa da shi, don zai iya cutar su. Wanda duk zai cuci al'ummar musulmi da sunan addini haka ƙarara, to kuma babu wanda ba zai iya cuta ba. Allah ya mana maganin su. Allah subhanahu wata'ala ce, wa iz bawwa'na li ibrahima makana albayti alla tushrik bi shay'a. Ka tuna lokacin da muka nuna wa Annabi Ibrahim gurbin ɗakin Ka'aba, muka ce da shi kada ka haɗa komai da ni, wa tahhir baitiya lit-ta'ifina, kuma ka tsarkake ɗakina domin masu ɗawafi, wal qa'imina, da masu tsayuwa, war ruk'i sujud, da masu ruku'u da sujada. Wannan aya je mun fara tafsirinta, da muka ambaci Allah subhanahu wata'ala ya ambaci wannan ɗaki, da kuma ba mu kissar ko labarin yadda wannan ɗaki ya samu, don ya zama mayar da martani ga kafirai da mushrikai waɗanda suke ƙoƙarin hana Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa shiga garin Makka domin yin umara da yin ibada. Allah ya nuna musu cewa wannan ɗakin Ubangiji subhanahu wata'ala shi ne ya umarci Annabi Ibrahim alaihi salam da ya sake ginin Ka'aba. Kuma wannan ɗaki an gina shi ne don tauhidi, don kaɗaita Allah ba don shirka ba.
saboda haka idan akwai waɗanda suka fi cancanta da wannan ɗakin su ne annabi sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa inna aulan nasi bi ibrahim lalladhina tabauhu wa hadha annabi walladhina amanu saboda haka annabi sallallahu alaihi wa sallam da mu'minai su suka fi cancanta da annabi ibrahim wannan kuma ɗaki annabi ibrahim alaihi salam shi aka nuna masa gurin da zai saki gina shi mai magana akan cewa wannan ɗakin Ka'aba shine farkon gurin ibada da Ubangiji subhanahu wataala ya sanya shi a doren ƙasa ga mutane Ubangiji ya yi shi ya samar da shi ga mutane a bayan ƙasa shine gurin ibada na farko bayansa kuma sai masallacin Qudus kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Zar lokacin da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa wane masallaci ne na farko da aka fara samarwa a bayan ƙasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce masa masallaci mai alfarma na Makka sannan ya ce da shi sai kuma wanne Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi sai masallaci na Qudus shine Masjid al-Aqsa Abu Zar ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa wace tazarar da take tsakanin waɗannan masallatai ta lokaci ya take Annabi ya ce da shi shekaru 40 Al-Allama Shankiti alaihi rahmatullah yana cewa da dama daga cikin malamai sun tafi akan cewa farkon wanda ya fara gina ɗakin Ka'aba shine Annabi Ibrahim alaihi salam gabanin sa ba a gina shi ba lokacin da ya bar wato lokacin da ya kawo Hajar da ɗanta Isma'il ke cewa rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram to wannan ayar tana nuna cewa daman can akwai shi wannan ɗaki tun gabanin Annabi Ibrahim alaihissalam sai dai ya dasa shi ya gushe babu shi abinda Annabi Ibrahim alaihissalam ya yi shi ne sake gina shi bayan Allah ya nuna masa gurbin da yake an dai san a Makka daman a nan yake to amma a Makka a ina yake shi yasa da ya zo ya kawo su garin Makka sai ya ce askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram a lokacin ai ba ai ginin ba amma Annabi Ibrahim ya ce inda baitikal muharram wanda yake nuna akwai gurin illa iyaka kawai ya dasa shi ya ɓace ba a iya gane cewa ga shi nan to Allah subhanahu wataala a nan ayar yana nuna mana cewa shi ya nuna wa Annabi Ibrahim ta hanyar wahayi cewa ga gurin nan san haka ya umarce shi da yawa mutane shela don zuwa bautar Allah subhanahu wataala a gurin Allah subhanahu wataala ya ce Allah tushrik bi shay'a wato Allah ya gaya wa Annabi Ibrahim alaihi salam babban manufar samar da wannan ɗaki a wannan wuri shine kadaita Allah subhanahu wataala kada a hada Allah da komai wajen bautarsa wato Allah ya gaya wa Annabi Ibrahim alaihi salam cewa ya tsarkake wato Allah subhanahu wataala da bauta kada ya hada komai da shi yayin da yake bautar Allah a cikin wannan guri duk ayyukansa da zai yi zanto dan Allah subhanahu wataala zai yi su sai haka wanda yana nuna maka cewa farkon ginin ɗakin Ka'aba ko farkon lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya gina wannan ɗaki an gina shi an assasa shi ne akan tauhidi akan kadaita Allah ba akan shirka ba anan Allah subhanahu wataala ya hana Annabi Ibrahim alaihi salam da kada ya yi shirka Allah tushrik bi shay'a kada kai shirka duk da cewa Annabi Ibrahim alaihi salam imamul hunafa duk wani mai tauhidi Annabi Ibrahim alaihi salam jagabansa ne shine ya jagoranci dukkan masu tauhidi shine uban annabawa gaba daya kuma bai taba kasancewa cikin masu shirka ba ma kana ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin Allah subhanahu wataala ya ce ibrahimu alaihi salam bai taba kasancewa bai yahudi ba bai taba kasancewa ba nasare ba sai dai ya tabbata ne hanifan wanda yake kan hanya totar da ta kauce wa dukkan wata barna sannan musliman bai mika wuya ga Allah subhanahu wataala da musuluncinsa وما كان من المشركين كما بيتبا زموا cikin mushrikai ba saboda ka annabi ibrahim alaihi salam bai taba kasancewa a cikin mushrikai ba wannan inkari ne Allah subhanahu wataala yake wa mushrikan makka yake musu cewa wato annabi ibrahim alaihi salam da suke dangantuwa da shi har suke tuciya suke takama da wannan daki da ya gina cewa nasu ne to su sani cewa Annabi Ibrahim alaihi salam bai taba kasancewa akan aqidar su ba aqidar su ta shirka ce Annabi Ibrahim kuma bai taba kasancewa mushriki ba anan Ubangiji subhanahu wataala ya kira shi cewa kada ya zanto kada ya shirka duk da cewa baya daga cikin waɗanda za su shirka
bai taba yin shirka ba kuma baya daga cikin wadanda su yi shirka amma aka yi masa tsawa da cewa kai yayi shirka abin nan da Bahaushe yake cewa a tauna tsakuwa dan ayatin tsoro saboda idan ya zanto Annabi Ibrahim alaihi salam Allah ya masa wannan kashedi da jan kunne kada yayi shirka to wane ne kuma zai yi shirka da Allah ya zauna lafiya babu shi idan Annabi Ibrahim Khalilur Rahman Allah ya ja kunnan sa kai ya saki ya hada komai da shi to kaga ashe ko wane ne ya kamata ya shiga hankalinsa ya shiga taitayinsa kada ya ce zai yi wa Allah subhanahu wataala shirka a cikin lamuransa kada ya ce zai yi masa in kuma ya ce zai yi to ya taryo wata rikici wani rikici da Ubangiji da ba zai iya masa ba don haka dan a umarci babba ko a hana babba wani abu ba lalle ne ya zanto ana nufin shi karan kansa zai yi laifin ba dan a nuna wa na ƙasa da shi cewa to su ma fa sai su shiga a hankalinsu kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce to ya ayyuhan nabi ittaqillah ya kai wannan annabi ka ji tsoron Allah ka kiyaye dokokin Allah annabi sallallahu alaihi wa sallama ba a sa wato tsammani ko a cewa akwai lokacin da zai saba wa dokar Allah akwai lokacin da zai zauna da zai ji baya jin tsoron Allah babu shi to amma duk da haka Allah ya ce da shi ittaqillah ka kiyaye Ubangiji ka ji tsoronsa ka kiyaye dokokinsa to idan ya zanto wannan annabi ne sallallahu alaihi wa sallam an ce da shi ya ji tsoron Allah to wane ne kuma zai ji cewa shi saboda girmansa da ɗaukakarsa ba za a faɗa masa wannan magana ba ya riƙa jin ka ya fi ƙarfin a ce ya ji tsoron Allah don haka ba ƙasƙanci ba ne don an ce da kai ka ji tsoron Allah wasu suna ɗaukar in an ce da su ka ji tsoron Allah kamar an ce da su ba kwa jin tsoron Allah ne wa idza qila lahu ittaqillah akhadhathu al'izzatu bil ithm idan ka ce ka ji tsoron Allah ka kiyaye Allah shikenan sai izza da sabo su kwashe shi daga ganin cewa shi za a gaya ma wannan maganar saboda haka har aka gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ya ayyuhan nabi ya kai wannan annabi aka ce ittaqillah to waye kuma ba za a gaya masa wannan magana ba annabi ya faɗa wa sahabbansa tambaye su ya ga sahabinsa ya tambaye shi ya gaya masa ya yi masa nasiha annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqillah haythu ma kunta duk inda kake ka kiyaye Ubangiji ka kiyaye dokokinsa ka sanya takawa a cikin zuciyarka to haka Allah subhanahu wataala ya kirawo annabi Ibrahim alaihi salam ya ce da shi to la tushrik bi shay'a kada ka hada komai da ni shay'an annan na kira ce fi siyaqin nahyi duk inda na kira ta zo a siyaqin nahyi a gurin malamai suna cewa tufidul umum kowace irin shirka duk kankantata kada ka kuskura ka yi ta domin shirka ba abin wato ba abin so ne gurin Allah wajen Allah subhanahu wataala ba saboda haka wannan kwankwasar kai ne kwankwasar zukata ne Allah subhanahu wataala yake wa mushrikai ubangiji yana kwankwasar kan mushrikai ne waɗanda suke bautar wani Allah a wannan guri mai tsarki su zo su dasa gumaka suna bauta musu gunki wajen 360 sun zo sun kawo shi a cikin Ka'aba kowace ƙabila tana da nata gunkin da manya da ƙanana an aje gunki akan Safa an aje gunki akan Marwa ana Safa da Marwa tsakaninsu to Allah subhanahu wataala ya ce ga yadda ya gina aka gina wannan ɗaki an gina shi ne akan tsarkake shi daga shirka aka fara kuma gaya masa wannan magana Allah tushrik bi shay'a wa tahhir baiti ka tsarkake ɗakina saboda ka shirka da Allah subhanahu wataala ta kunshi bauta ma wani tare da shi ko daidaita wani tare da shi ko da baka fifita wani akansa ba in ka daidaita da wani tare da shi to kai shirka daidaita shi a cikin wani aiki da Allah kadai yake yiwa wani abu na bautar Allah da Allah kadai yake yiwa wannan abu mutum ya daidaita wani ba Allah ba akan wannan abu daidaita shi wajen yanka ya daidaita shi wajen sujjada ire da tashi wajen dawafi wajen yi masa bakance wajen neman agajinsa akan abin da Allah kadai ne zai iya shi to duk wannan yana daga cikin shirka saboda kan aka ce shirka ba sai an fifita ba akan Allah daidai tashi daukan wani aiki wanda aikin Allah ne ko wata ibada wacce Allah kadai yake wa ita wani aiki da Allah kadai yake wa shi da sunan ibada mutum ya yi shi ga wani Allah to anan yayi shirka shi yasa mushrikai ranar gobe kiyama suke cewa qalu wa hum fiha yahtasimun suna cikin wuta ya khtasimuna suna husuma suna rigima ce tallahi in kunna la fi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin ce wallahi tabbas mun kasance cikin bata mabayyani
yayin da muke daidaita ku da Ubangijin halittu duka. Allah ya ce wa tahhir baiti lit ta'ifina, ka tsarkake ɗakina lit ta'ifina, domin masu dawafi, wato ka tsarkake shi daga dukkan wani abin da bai cancanta ba. A tsarkake shi daga shirka, a tsarkake shi daga kafirci, a tsarkake shi daga bid'o'i, a tsarkake shi daga saban Allah, a tsarkake shi daga munanan ɗabi'u, a tsarkake shi daga kowace irin najasa, najasa ce hissiya ko ma'anawiya, najasa da za a taba ta kowace ba za a ganta a taba ta ba, duk wani abin da bai dace ba kada a same shi a wannan wuri. Saboda haka dukkan wani abu wanda zaka iya cewa tsarkakewa ne, to ya shiga ƙarƙashin wa tahhir, ka tsarkake shi. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya hana a yi yaƙi a cikin gari mai alfarma na Makka, ya hana alkital fihi, wala tuqatiluhum inda almasjid alharami hatta yuqatilukum fihi, kada ku yaƙe su a cikin guri mai alfarma shi ne garin Makka, kar ku je garin Makka da niyyar yaƙi, sai idan su ne suka fito suka tare ku da yaƙi, to anan ba za ku zauna ba, za ku kare kanku. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya hana mushrikai cewa kada su ƙara kusantar wato garin Makka, kar su kusanci ɗaki mai alfarma na Makka, duk da cewa mushrikai najasa ne, amma najasa ce ma'anawiya ba hissiya ba, ba najasa ba ce a jikinsu. Wani mushrikin ya fi ka wanka ma, kila a rana ɗin sai wanka nawa, to amma Allah ya ce duk da haka najasa ne. Ya ayyuhal ladhina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu almasjid alharama ba'da amihim hadha. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, mushrikai fa kawai najasa ne, innamal mushrikuna najasun, mushrikai fa kawai najasa ne, kada su kusanci ɗaki mai alfarma bayan shekaran nan, wato shekara ta tara, lokacin da sayyidina Abubakar ya je ya yi hajji da musulmi ya zama amirul hajji a wannan shekara. Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya, aka ce ya je ya shelanta ta a cikin garin Makka daga ranar, kun san an yi fatuwar Makka shekara ta takwas, shekara ta tara sayyidina Abubakar da tawagar mahajjata aka je aka yi hajji. To a wannan lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi cewa to a zagaya cikin garin Makka daga wannan shekarar, kan wani mushriki ya sake shigowa, kada wani mushriki ya sake shigowa garin Makka, ballantana ya shigo ɗaki mai alfarma ya ce zai yi ɗawafi, ko wani ya ce zai shigo ya yi ɗawafi tsirara kamar yadda suka saba yi a baya. Shi to an haramta wannan, an hana wannan, kuma tun daga wancan lokaci har yanzu haka dokar take. Saboda haka duk cikin tsarkake ɗaki mai alfarma ne, kada a bar mushriki ya shiga. Don haka kaga ashe dukkan wani abin da mutum zai je ya yi na ƙazanta a wannan wurin, ya je don ya saɓa wa Allah, ya je don ya yi sata ko ya yi bid'a ko ya yi shirka ko ya cutar da wani, to wannan babu shakka saɓa wa wannan umarni na Ubangiji yake, bayan ga ilhadi bi zulmin da ya yi, fandara da zalunci wanda muka yi magana ta a kan jiya, to sannan ga wani wata babban manufa wadda a kanta ne aka gina wannan guri, a kanta ne aka samar da wannan hurumi na Makka, to shi ya keta wannan alfarmar da zarar ya je wani abu na saban Allah na kangara a cikin wannan wuri. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce wa annabi Ibrahim tun a wancan lokaci ya tsarkake shi daga dukkan wani abu na shirka. Aka fara gabatar da tauhidi wanda shi ne fadar Allah, Allah tushrik bi shay'a, sannan sauran abubuwa da suka zo baya. Saboda idan babu tauhidi to babu kuma wani abin da zai gido, ko menene sai an samar da wato harsashi na tauhidi tukunna, sai an samar masa da harsashi na tauhidi, sannan kuma sauran al'amura za su gina a kansa. Amma dukkan wani abu da mutum zai yi na aikin ibada, na kyautatawa, na taimako, in dai bai gina shi akan tauhidi ba, to yana ƙarƙashin wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah subhanahu wataala ya maida wannan aikin nasu ya zama ƙura a bar daidaitawa, saboda haka babu abin da zai amfana da shi. Don haka Ubangiji subhanahu wataala ya fara gabatar da batun tauhidi, sannan aka zo da batun tahara, wanda wannan ya shafi tsarkake zuciya daga dukkan wani abin da yake na shirka ne, na riya ne, na yi dan a gani, na yi dan a ci. Kaga ashe bai kamata a ce mutum ya je umara ba kuma ya yi riya a gurin, kamar yadda da dama yanzu za ka ga cewa
mutane suna zuwa kuma suna aikata abin da ke riyadi kaga mutun yana dawafi amma yana yi wa kansa hoto yana yi wa kansa selfie ko yana yi wa kansa video yana sawa a shafin sa yana nunawa cewa gashi nan a ihramin sama umara yake wa kake gayawa wanda kake yin umarar dan shi bai sani bane ba shine zai baka lada ba ko ko wadansu wanda suke fans dinka sune za su baka ladan masoyana gashi ina umara ku taya ni addu'a wace addu'a za su yi maka duk wanda yayi wannan sai ku yi masa comment ku yi masa comment ku yi masa addu'a ku ce ba za mu yi maka addu'a ba sai dai mu roki Allah ya tsarkake maka zuciyarka haka ya kamata ku yi masa comment ce addu'a da za mu yi maka Allah ya tsarkake zuciyarka daga riya kai aikin ka dan Allah amma mutane kaga tun daga airport za su fara yin hoton kansu suna sanar da duniya cewa za su je ibada eh yanzu kai saboda Allah dan zaka zo masallaci sai ka rika yin selfie ka ce ga ni zan taho masallaci ga ni na tsallaka kwata ga ni na shiga gidan eh saboda zaka zo masallaci to ita umarar ba ibada bace me bambancin ta fuskar ibada da sallah yanzu kaga mutun yana yin selfie kansa a masallaci yana sallah ko ya sa ai masa hoto gashi yayi ruku'u gashi ya tafi sujjada zaka yadda to me yasa in kana umara kuma kake wannan duk ba ibada bace yadda ake son kyautata niyya a sallah haka ake son kyautata niyya a umararka da hajjinka dukkan su ibada ne in baka yi kyakkyawan niyya ba zaka samu lada ba to ya zama yanzu zaka ga cewa kusan wannan shine yayin sai mutum ya sa ihrami sai hotonsa ya juya wa Ka'aba baya wai saboda ta fito a ganta sai ya juya baya ya kallo mai hoto kana yana daukar shi a ga Ka'abar a bayansa dan kan ma a ce ko bai je ba babu ne yake to kaga wannan duk abubuwa ne da Allah subhanahu wataala yace a tsarkake wannan gurin daga su wa tahhir baitiya a tsarkake wannan gurin daga su sai ga mace ta shahara da shigar banza amma wanda ta je wannan gurin sai ta sa hijabi ka ganta kamar mutum mai kirki ta yi hoto ta saka a cikin shafinta wai anan yanzu ta zo kusa da Allah saboda haka yanzu ta zama mutum mai kirki wanda duk yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala yace a tsarkake dakin Ka'aba daga wannan Allah yace wa tahhir baiti lit-ta'ifina ka tsarkake dakina lit-ta'ifina ga masu dawafi dawafi shine wannan zagaye da ake yi da Ka'aba ga Ka'aba ke farawa daga Hajarul Aswad a sa Ka'aba a hagu a zagaya ta sau bakwai wannan shine dawafi shine abin da ake nufi dawafi akwai kuma sa'ayi shi ma akan kira shi dawafi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa wannan kai koman shi ma ana kiran shi dawafi Allah subhanahu wataala yana cewa inna Safa wal Marwa min sha'airillah faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima kaga sai aka kirawo sa'ayi tsakanin Safa da Marwa da dawafi fala junaha alayhi an yatawafa bihima saboda ka duk abin da kake kai kawo a gurin sa ko ka zagaya shi ko ka je ka dawo ka je ka dawo sunan shi dawafi shi yasa Allah subhanahu wataala ke sifanta yaran aljanna masu hidima ce ya tufu alaihim wildanun mukhalladun kaga ya tufu alaihim yara waɗanda suke masu dawwama a yanayin su na yarinta suna kai kawo a kansu kaga aka ce ya tufu alaihim suna ta kai kawo suna ta shige da fici dawafuna alaikum ba'dukum ala ba'd wato masu shige da fice ne akan su shiga su fita su shiga su fita shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama yake magana akan alhirra mage yake cewa innaha laysat bi najis innaha min at-tawafin alaykum wat tawafat la binna mage ba najasa bace innaha laysat bi najis mage ba najasa bane innaha min at-tawafin alaykum wat tawafat sana daga cikin masu yi muku hidima da kai kawo mazansu da matansu to ita ma tana cikinsu kaga annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mina tawafina wato wannan kai kawo saboda haka wannan kai kawo da ake yi a dakin Ka'aba shine ake kira dawafi Ka'aba ita ce dakin Allah kacal da ake wa dawafi a bayan ƙasa babu kuma wani gurin da ya halatta a yi masa dawafi da sunan ibada a zagaye guri da sunan ibada wannan haramun ne a yi ma wani wuri ba nan ba Allah ce wali tawafu bil baitil atiq kamar yadda za mu zo a nan gaba su yi dawafi amma ya ce bil baitil atiq ga wannan da daddan gida wanda daddan daki shi ne dakin Ka'aba ba
saboda haka shi kare ake wa dawafi baya halatta dawafi ga wani masallaci ko wani kabari ko wani wali ko wani gida ko waya menene yin dawafi gare shi shirka ne to ka tsarkake wannan wuri lit-ta'ifina domin masu dawafi wal qa'imina da masu tsayuwa don ibada masu tsayuwa a ciki domin sallah wal ruk'i da masu ruku'u as-sujud masu sujjada aka fara fadar tsayuwa domin shine farkon abinda mai sallah yake in yazo sallah to zai fara tsayuwa ne tace farkon rukunin da ake fara yi kafin akai ruku kafin aje ga ruku'u sannan kuma kafin aje ga sujjada sannan kuma rukunin tsayuwa yana daga cikin mafi darajar rukunai a cikin sallah yana daga cikin rukunai mafi daraja a cikin sallah shi yasa ma gaba ɗaya sallar ake kiranta tsayuwa ake kira iqamatus salah aqamas salah saboda tsayuwar da take cikin ta Allah subhanahu wataala ya ce wa qumu lillahi qanitin wa qumu ku tsaya don Allah kuna masu da'a kuna masu khushu'i kaga sai akai amfani da tsayuwa ana nufin tsayuwar sallah an tambaye annabi sallallahu alaihi wasallama ayu salati afdalu qala tulul qiyam menene a cikin sallah yafi daraja annabi ce tulul qiyam dadewa a tsaye dadewa a cikin sallah a tsaye kuma abinda yasa ya zanto mafi girman rukuni a cikin rukunan sallah ta tsayuwa saboda a cikin ta ne ake karanta maganar Allah wanda ita ce mafi daraja mafi tsada mafi alfarma mafi falalan zance babu zancen da ya kai zancen Allah to wannan karatun alqur'ani a tsayin ake yin sa to shi yasa sai ya zanto mahallin da ake yin zikirin da yafi kowanne daraja sai ya zanto shine yafi kowanne shi yasa zaka ga kowar tsayuwa ba a same ta a sallah ba in kana sallar nafila sallar wanda yayi a tsaye tafi ta wanda yayi a zaune saboda shi ya samu wannan rukunin wanda shine mafi daraja a cikin rukunan sallah to shi yasa Allah subhanahu wataala anan ma sai ya gabatar da shi aka fara fadar lil qa'imina ga waɗanda suke tsayuwa a cikin sallar su war ruk'i da waɗanda suke masu ruku'u ruk'a jam'i ne na raki'un raki'un ruku'u rukuni ne daga cikin rukunan sallah ruku'u rukuni ne daga cikin rukunan sallah bayan niyya bayan kabbara harama bayan tsayuwa rukuni na hudu shine ruku'u rukuni na farko shine niyya da zaka shiga sallar da ita dukkan aikin da babu niyya babu shi to rukuni na farko kenan na sallah rukuni na biyu shine kabbara harama rukuni na uku shine tsayuwar da zaka yi rukuni na hudu kuma shine ruku'u saboda haka sai aka fade shi aka ce war ruk'i sujud a cikin sa daga yana daga cikin rukunai masu daraja masu girma saboda a ciki aka ce a girmama ubangiji a cikin sa Annabi ya ce fa amma ruku fa'azzimu fihi ar-rabb amma ruku'u ku girmama Allah ubangiji a cikin sa kamar yadda yazo cikin sayyid muslim hadisin abu huraira radiyallahu ta'ala anhu sallallahu alaihi ce as-sujud masu sujjada sujud jam'i ne na sajid sujud shine rukuni na biyar cikin rukunan sallah shine sujjada akan gabobin nan guda biyar guda bakwai fuska da hannaye biyu da gwiwoyi biyu sai kuma ɗan yatsun ƙafafu guda biyu to yin sujjada akan waɗannan gaɓoɓi guda bakwai shi ake kira sujjada duka waɗannan gaɓoɓi guda bakwai su taɓa ƙasa wannan ita ce ake kira sujjada kuma wannan wani yanayi ne na nuna ƙasƙantar da kai gaba ga Allah subhanahu wata'ala bawa ya nuna wa ubangiji subhanahu wataala cewa shi a gaba gare shi ba komai bane shi ba kowa bane shi yasa zaka duk wanda ya isa in yana so ya nuna isassa to sai kaga ya ce ayi masa sujjada shi ne karshen ya nuna isassa saboda haka yana zaune ko yana tsaye ka kai goshin ka ƙasa to saboda haka Allah subhanahu wataala kadai ake yi ma wannan law kuntu amuran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha li 'idami haqqihi 'alayha lokacin da Mu'adh ibn Jabal yaje garin abinan Rumawa da Farisa da Ruma yaga yadda suke yi wa sarakunan su sai suka cewa in dai wannan girmamawa ce ai annabi ya kamata ayi wa ita a fada ayi sujjada
da haka yana zuwa sai ci tafi zai yi wa annabi sai annabi ce me wanda yace ai naga kaza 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 annabi ya daka masa tsawa yace to da akwai wanda zan umarta yayi ba wani sujjada to da mace ce zan ci tayo bijinta saboda girman haƙƙin sa da yake kanta saboda haka annabi ya hana ai masa sujjada to kaga da a ce ana yi ma wani sujjada ba Allah ba to da annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi cancantar ai masa to yace wannan haƙƙin Allah ne shi kadai ake wa sujjada don haka sujjada rukuni ce daga cikin rukunan sallah ita ce rukuni na biyar a cikinta ake kusantar ubangiji subhanahu wata'ala babu lokacin da bawa yake kasancewa mafi kusa da ubangiji kamar lokacin da yake sujjada wasjud waqtarib wasjud waqtarib kai sujjada ka kusanci ubangijinka ma'ana da sujjadar ka ne zaka ƙara samun kusancin ubangijinka shi yasa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama shi in kai sujjada to ka yawaita yin addu'a a daidai lokacin saboda a lokacin ya cancanta a karba maka yanayinka da kake ciki yanayi ne da kake nuna wa Allah kai ba kowa bane baka isa komai ba yanayi ne na nuna kasdancin ka gaba gare shi sannan kuma ga kusanci ka same shi saboda ka lokacin da bawa ya fi nuna kasdancin sa gaba ga Allah lokacin ya fi kusanci da shi kaga da aka tashi sanya shar'anta zikirin sujjada zikirin ruku'u sai aka ce subhana rabbiyal azim al azim bai girma amma sujjada sai aka ce subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la ubangiji na mafi daukaka ya tsarkaka saboda kai kana nuna gaba gare shi mafi kaskanta ne kana kuma kiran sa mafi daukaka saboda ka lokacin da kake halarto da girman Allah da daukakar sa bisa al'arshin sa sujjadar ka bata hana ka samun kusanci da shi don haka kake tabbatarwa da cewa kana ƙasa goshinka yana ƙasa goshinka da hancinka duk ka turmusa shi a ƙasa amma kuma yana mafi daukaka da kai kai mafi kaskanta shi mafi daukaka sai aka shar'anta maka wannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa amma sujud fa aktharu min addu'a fa qabilun an yustajaba lakum sujjada ku yawaita addu'a ku yawaita addu'a ya dace a irin wannan yanayi a amsa muku don haka ana son in kana da bukata ka yawaita addu'a a cikin sujjada ce a wata riwaya fa amma sujud fajtahidu fi bid'a fajtahidu fihi bid'a ku tsananta addu'a a cikin sujjada aqrabu ma yakunu al'abdu min rabbihi wa huwa sajid annabi yace lokacin da bawa yafi kusa da ubangijinsa shine lokacin da yake cikin sujjada al-allama as-sa'di a tafsirin sa tafsirul karim ar-rahman yake cewa Allah subhanahu wataala yana umartar annabi ibrahim alayhi salam cewa tahhirhu li ha'ula'il fudala kamar Allah yana gaya wa annabin sa ne cewa annabin sa annabi ibrahim alayhi salam cewa ka tsarkake wannan daki saboda waɗannan manyan mutane masu daraja at-ta'ifina wal qa'imina war ruk'i sujud waɗannan mutane masu daraja ne don haka ka tsarkake su domin ba abin da yake gaban su sai biyar bautar Allah da hidimta masa bautar Allah da hidimar sa wattaqarrubu ilayhi inda baitihi da kusantar sa anan inda dakin sa yake fa haula ilahum alhaq to waɗannan bakin sa ne suna da haƙƙi suna da haƙƙi suna da haƙƙin girmamawa kamar yadda ake girmama bako yana daga cikin girmama su kuma a tsarkake wannan gurin da za su yi bautar Allah a cikin sa a tsarkake gurin saboda su wannan cikin girmama waɗannan bayin nashi ne mala yace wa yadkhulu fi tat'irihi tat'iruhu min al-aswati al-laghiya wal-murtafi'a allati tushawwishu al-muta'abbidin yana daga cikin tsarkake ɗakin Ka'aba shine tsarkake shi daga dukkan wasu sauwato wasu muryoyi da za a dagawa a gurin ana daga murya ba a san ka daga murya a gurin kana ifa ifa ko kana hayaniya ko kuna surutu saboda in kuka shiga daki mai alfarma to ko manzana za ku yi kuyita ƙasa ƙasa kada ku rika daga murya kuna kwakwazo shi yasa za ka ga hatta durus da ake duk da cewa darussa suna cikin ambaton Allah suna cikin zikiri amma za ka ga cewa ba a sa sautin da zai game duka gurin ba sai ka je inda ake karatun dan na san in irin mu ne in zafi zafin kai to a sawa malam duka kowa ba zai ji mana akwai masu sallah
akwai masu hutawa sun gaji wasu sun yi suna dawafi suna addu'o'i kaga in ka saka sautin irin yadda za a sa sautin liman yana karatu da na ciki da na waje kowa yana ji in ka sa wa mai karatu a darasi a wannan wurin ai kaga ka zaka ruda gurin da hayaniyar karatu saboda wasu da suka zo wata ibadar kuma zaka hada su akwai mai ibadar dawafi akwai mai ibadar sallah akwai mai ibadar karatun alqur'ani akwai mai hutawa kila bako ne ya shigo yayi umara yayi sa'i ya gaji ya dan samu wani wuri ya kwanta dan ya huta to kaga in aka biya ta dan zafin kai duk wannan abu ba zai yiwu ba sai ce tunda malam ne zai karatu kawai a ware sifika me ya amfani waɗannan mutane sun zo a garantar da su bana akwai fajahilai a cikin su akwai mushrikai akwai kaza da irin wannan zafin kan sai kaga ba a tafi abu akan hikimarsa ba shi yasa malam yace hatta sauti ba a san dagawa shi yasa harame ne duka zaka ga akwai karatuttuka daban-daban da malamai suke yi amma kowanne karatu sai ka ji halkan zaka ji shi ba ka ga karatun wanda yana shiga na wancan ba karatun wanda yana shiga na wancan karatun wanda yana shiga na wancan kaga ko yanzu a irin tahajjudi a cikin tahajjudi yana daga cikin hikimar da ya kamata a yi mura'atinta in ya zanto iya masallacin nan iya ciki ne ake tahajjudin ba waje ba kowa to duk aka shi spikokin waje a bar iya na ciki masu tahajjudi wannan shi ne daidai ba za a ce kawai a saki spikoki gaba ɗaya gari ba kamar ana sallar juma'a ko ana wata sallah da mutane suke cika har waje ya zama masallacin ku iya dan ƙwarya ne in kuma masallacin ku a'a akwai haraban masallaci to in akwai yadda za a yi ku dai kaita spikar iya nan wato a daidaita abin yadda ba za a shiga haƙƙin wasu ba amma sai kaga cewa spikokin har shiga juna suke ga wannan masallacin ga wancan duk spikokin su suna shiga ciki yanzu cikin garin Bauchi ana ce mun akwai wajen masallaci ya kai 200 na juma'a banda kananan masallaci 200 ne ma ko haka wai faka 250 ma ake cewa ko to kaga 250 nan kowa ya ware ya su fika kuma da daddare ai kaga garin gaba ɗaya ba wanda zai bacci saboda haka yana da kyau a duba fiqihun abun ibadan nan ana yin ta ne dan Allah ba wai ana so a sanar da mutane ko a ci sassa su bane wani shi a gida yake yin tashi wani shi a gida yake yin qiyamul layl shi da iyalinsa wani bai da lafiya ba zai iya ba yana buƙatar hutawa to in ka zo ka yi masa ƙarfa irin wannan a taɓa ka ka ce an hana ka karatun alƙur'ani ko an hana ka sallah dan na ga wasu har misali suke yi da yan goge da yan kaɗe-kaɗe to ai ga yan goge a'a waɗancan mahaukata ne dan suna yin abin da bai dace ba kai ba za ka yi abin da bai dace ba da sunan addini idan su sun yi abin da bai dace ba da sunan sharholiya sai ka ce to mu kuma dambe ba za mu yi ba mu da ƙur'ani ma za mu karanta a'a kai hankali za ka nuna musu in suna maka wauta kai sai ka nuna musu hankali haka ya kamata to shine nan al-Imam al-Sa'idi yake cewa wa yadkhulu fi tathhirihi tathhiruhu min al-aswat al-laghiya al-murtafi'a allati tushawwishu al-muta'abbidin bis-salati wat-tawaf a tsarkake shi daga saututtuka waɗanda za su tashi sama su hana masu ibada ko masu sallah ko masu dawafi sannan aka gabatar da dawafi cewa tahhir baiti lit-ta'ifina sai da aka ambaci dawafi sannan aka ambaci sallah alqa'imin ar-ruk'a'is sujud wannan duk sallah ake nufi sai da aka ambaci dawafi sannan aka ambaci sallah a suratul baqara wa tahir baiti lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'a'is sujud aka ambaci sallah ba aka ambaci dawafi sannan aka ambaci itikafi sannan aka ambaci sallah to duk a cikin wannan akwai hikima anan an ambaci alqa'imina والركعي السجود الطائفين والقائمين والركعي السجود الطائفين سوني ما سدوافي القائمين والركعي السجود سوني ما سلى اكا فارا ده ما سدوافي saboda mi saboda shi dawafi ba inda ake yin shi sai anan a duk duniya a duk inda halittar Allah take babu inda ake dawafi sai anan a bayan kasa ba inda ake dawafi sai anan saboda haka kaga dawafi ya fi keɓantuwa da gurin sai aka fara gabatar da shi sannan a bakara aka ambaci itikafi kafin ambaci sallah
saboda shi ma itikafi ba yin shi sai a masallaci, saboda haka yana ya fi sallah alaka da masallaci. Ita sallah a ko ina ana yin ta, saboda haka a ko ina sai aka jinkirta sallah a ƙarshe. Sallah ana yin ta a masallaci mai alfarma na Makka, amma ya zanto ladan ta yafi ka yi ta a wani guri bi mi'ati alfi sala, da sallah 100,000 a wani guri. Amma kuma ana iya yin sallah a ko ina. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya masa waje ilat liyal ardu kulluha masjidan wa tuhura, an sanya min ƙasa ko ina gurin sallah ne. Saboda haka duk inda sallah ta riske wani daga cikin al'umma ta ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to yana iya yin sallar sa. To saboda haka ita sai aka jinkirta ta, ba dan kasancewar dawafi yafi ta ba, an gane ko, ba dan kasancewar dawafi yafi sallah ba. Sallah ita ce mafi girman rukuni a cikin rukunan ayyuka na musulunci da ake yi da gabobi. Saboda haka ita ce gaba, amma anan an jinkirta ta saboda ita bata takaita sai a masallaci ba, aka gabatar da dawafi saboda shi sai a Ka'aban ake shi a duk bayan ƙasa, sannan aka kawo itikafi wanda shi ma kuma ba a yin sa sai a cikin masallaci, tun baya yin itikafi a cikin gidansa. Anan a cikin wannan aya za mu fahimci cewa yana daga cikin girmama baƙo. Baƙonka idan zaka yana da cikin girmama shi, ka tsabtace masa gurin da zaka sauke shi, gurin da zaka sauke shi ka tsabtace masa. Ka san da baƙo zai zo, to ko falanka ne akwai yan tarkace da kayan wasan yara da wani abinci da aka ci aka zuzzubar, sai ka ce a gyaggyara gurin zan yi baƙo. Wannan daga cikin girmama baƙo, ba kawai ya zaka yi baƙo ba kuma ka bar gurin kaca-kaca sai ya zo ka ce wallahi yara ne, wallahi ka gani duk sun bata gurin, bane ba girmamawa a ciki. In dai ka san da zuwansa ba irin baƙin nan da suke taka tsaye ba, sai dai kawai ka ga mutum yana ƙwanƙwasa gida, to kaga wannan ba yadda ka iya. Amma wanda ya sanar da kai kuma kai masa izinin ya zo, to yana da kyau ka ɗan gyaggyara wuri ya zo ya gan shi tsaf-tsaf, in ma da yiwuwar ka ɗan sa turare ya ɗan ji ƙanshi ƙanshi, wanda yana da cikin girmamawa. Suka ce to shi yasa a nan Allah subhanahu wa ta'ala kafin ya ce a yi shela mutane su zo, ai ayar da za ta zo gaba wa'adzim fi nasi bil hajji, kafin a ce a yi shela mutane su zo, sai aka ce to a tsaftace musu gurin, a tsaftace shi ya zanto gurin ya dace da wanda za su yi ibada a wurin. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ayar za mu ga ya ce wa tahhir baitiya, ka tsarkake ɗakina, ya jingina ɗakin zuwa gare shi. Wannan dan ya nuna maka girman sha'aninsa, wanda idafa ce da malamai suke cewa idafatu tashrif. Allah ya jingina sa zuwa gare shi ba don buƙatarsa ba, Allah baya da buƙata da wani ɗaki, amma ya ce ɗakinsa ne don kai da kanka ka san girman ɗakin, ce wannan ɗakin Allah ne. To jin cewa na Allah ne, wannan zai sa maka san, wato jin girmansa a zuciya, zai sa maka san sa a cikin zuciyarka. Wannan ta sa dukkan masoya Allah suke tsananin son wannan wurin, saboda jin cewa ɗakin na Allah ne. Wannan jingina ɗakin da ya yi zuwa gare shi sai ta sa zukatan masoya ba za su taɓa yin haƙuri ga barin isa wannan guri ba, saboda haka za su iya haƙura su bar garuruwansu, su bar gidajensu, su bar iyalinsu, su bar kasuwancinsu, su bar ayyukansu, su bar jin daɗinsu, su yi tafiya mai wahala. A wancan lokacin tafiyar tana da wahala sosai, har yanzu ma tafiya qit'atun min al-adab, har yanzu as-safaru qit'atun min al-adab, kamar yadda Annabi ya kira shi yanki ne na azaba. Ko a jirgin sama za ka kai, ko a kumbo za a saka, dole sai ka ji wannan wahalar. To balantana yanzu da in zaka hau jirgin ma sai ka ji an yi gwaje-gwaje, an taba kanan, an juya kanan, an caje kanan, ka shiga nan, ka aje nan, an ka jira nan, ka yi waye abubuwa ne iri-iri, da kai ta bin su process daban-daban kafin tafiyar ma, kai tun kafin ma a ce visa ka ta fito, ka samu kaza, ka samu tikiti, ka samu duk wani abu ne na damuwa. To amma duk mutum zai yarda, zai haƙura da wannan. Ballantana a wancan lokacin da suke tafiya a ƙasa, wasu akan abin hawa raƙumansu, wasu akan dawakansu, za su yi tafiya cikin dare ba rana, a je nan a yada zango, a yi guzuri, a huta, a sha ruwa, sannan a kuma ci gaba da tafiya. Wani lokaci ma a hanya a haɗu da ɓarayi, wani lokaci a haɗu da namun daji,
wasu ma sarasaran su kafin aje, wasu su yi ta rashin lafiya iri-iri. Akwai da yawa waɗanda suka fita haji lokacin ana irin ta Sudan ɗin nan. Akwai waɗanda da yawa mutanenmu da suke Sudan, ai fita aka yi zuwa haji, daga can aka kasa gaba, nan za a kama a ce an tafi gabas. To wani zai yi shekara da shekaru kafin ya je, wani ma gaba ɗaya rayuwarsa za ta ƙare yana hanya bai je ba. To amma mutane duk da haka so ake aji, kuma a wancan lokacin babu wata lagwada a ƙarshen Makka, babu wani jin daɗi a wancan lokacin. Kamar mu da muke Najeriya ma mun fi su jin daɗi, mun fi su ni'ima. So suke ma 'yan Najeriya su je umara ko hajji saboda za su samu sabil, za su samu taimako. Sheikh Umar Fullata, Allah ya ji kansa da rahama, dan nan garin Bauchi ne an sani tun yana wato karaminsa, ko yana cikin mahaifiyarsa suka tafi, aka haife shi a can yanzu rayuwarsa gaba daya. Dan garin garin na faɗa ko eh. To yake gaya mana yace da ai in Najeriya za su zo a Madina, baka ga murnar da ake ba, alhazan Najeriya za su shigo Madina saboda za su kai musu kayan taimako. Amma yanzu daga nan mun guduwa ake aje can, ana neman aida za a yi. To saboda haka duka wannan wahalhalu masoya ba za su ji su ba, ba za su damu da su ba. Saboda me? Saboda za su je gidan masoyi, za su je su ga ɗakin masoyi, za su yarda su sha kowace irin wahala. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya jingina shi zuwa ga kansa ne domin ya samu wannan daraja, kuma wannan tasa ya samu irin wannan daraja. Ana cewa lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.